kike damuna, masoyiya da masoyi ruwan zuma ce kauna. Abada zana baki gurbi raina. Ɗaya daga cikin waƙar da Nura M Inua ya fitar a cikin wannan shekara ta 2021. Ga mai buƙatar wannan waƙa zai iya garzayawa YouTube channel mai suna Amjad Record. Zai samu cikakkiyar wannan waƙa. To dangina na samu diya yar baba. Tsari na ce, ku sani tsari na ce, ni dai ta yi mutum da na yi magana ta musamin. To masoya, kun dai ji kaɗan daga cikin waƙar mu mutu tare, mu tsira tare ta Nura M Inua. Mai da so ƙauna, kamar ki babu ni kuna, babu tantama duniya na baki mallakin kaina, ke ce farin cikin raina. To masoya, kar ku manta da danna mana subscribing tare da alaman nan ta ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu daga zaran mun ɗaura. Subscribing domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe tare da alamar kararrawa. Ni na shirya ƙaunar kike damuna, masoyiya da masoyi ruwan zuma ce ƙauna. Abada zana baki gurbi raina. Ɗaya daga cikin waƙar da Nura M Inua ya fitar a cikin wannan shekara ta 2021. Ga mai buƙatar wannan waƙa zai iya garzayawa YouTube channel mai suna Amjad Record. Zai samu cikakkiyar wannan waƙa. To dangina na samu diya yar baba. Tsari na ce, ku sani tsari na ce, ni dai ta yi mutum da na yi magana ta musamin. To masoya, kun dai ji kaɗan daga cikin waƙar mu mutu tare, mu tsira tare ta Nura M Inua. Mai da so ƙauna, kamar ki babu ni kuna, babu tantama duniya na baki mallakin kaina, ke ce farin cikin raina. To masoya, kar ku manta da danna mana subscribing tare da alaman nan ta ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu daga zaran mun ɗaura.